To jama'a assalamu alaikum, sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa IGP alkali Baba Usman, PSC daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano wato CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI, umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. To, wannan matashi da kuke gani mun kama shi ne da wannan abu wanda muke tunanin kamar madara ce gwangwani wato katan 114 wanda an shigo da shi wato daga wata jihar zuwa jihar Kano wanda muke zargin cewa wato ba masu kyau bane. Bayan an kama shi, kwamishinan 'yan sanda ya sa aka kawo shi wato nan hedikwatar 'yan sanda inda aka fara gudanar da bincike. Mun nema hukumar Consumer Protection Council wato CPC wacce take kare hakkin mai saye da siyarwa, wanda suka tabbatar mana da cewa wannan fa wato wannan madara da muke gani kwata-kwata fa ba ma mai kyau bace, ba ingantacciya bace, ba a ma amince wato a shata ba. To kafin dai ku ji bayani daga wannan matashi, yanzu za ku ji bayani daga ɗaya daga cikin wannan ɗan ƙungiya na CPC bayani akan wannan madara. To malam ga ka kana ɗaya daga cikin ƙungiyar CPC. A matsayina na wakilin mai girma shi Director General na wannan hukuma ta Consumer Protection Council, ma'aikatar kare haƙƙin mai sai da sayarwa. Bayan mun zo mun samu 'yan sanda mun duba wannan madara ba ta da namba, bayan ba da namba mun same ta zama expired, kuma mun yi ba kodin ɗinta mun ga cewa bata nuna mana ma a ina ake yin ta ba. To wannan yasa muke wa su hukumar 'yan sanda ta jihar Kano a godiya ta musamman da irin kokarin da suka yi, domin wannan shine abu na farko za mu iya cewa mai girma kwamishinan 'yan sanda da hida abokan ayyukansa a gaskiya sun yi kokari ba kare ba, kuma ina so mutanen jihar Kano su rika ba su goyon baya lokaci 100% saboda kawo da irin wannan gurɓatattun mutane suke wanda abubuwan da yake cutar da mu, domin su waɗannan abubuwa da ake ganin su sukan kawo kansa saboda sun gama aikin su kuma a zo a ba mutanen mu saya. To a takaice dai wannan madara mai kyau ce ko mara kyau ce? Wannan madara ba ta da kyau. Ya inganta mutum kuma ya sha ta? Ba bai inganta ba. To kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a miƙa musu wannan mai laifi da kuma wannan kaya domin su ji gaba da gudanar da bincike. To wannan matashi da aka samu da wannan madara shi ma za ku ji daga bakinsa. Kana ji na? Na ji. Me sunanka? Shamsu Salisu. Na? Shamsu Salisu. Ban ji ba? Shamsu Salisu. Shekarunka nawa? Shekara 25. A ina kake da zama? Tudun Wada. To wannan abin da muke gani a bayanka ga su nan na waye? Na babana ne. Na? Na babana ne. Menene? Madara ce. To ba mu labari ya aka yi ta zuwa hannunka. An turo ta ne daga Legas, ni ina kwance ina daki zan fita aiki. Saboda ma aikin katafila ma nake. To ban fita da wuri ba, yi baban mai kira waya. Ya ce madara ya turo direba, na zo kwanar Tudun Wada na same na je ɗakin a sa ta a ciki. To ya abin da na sani ke. To shi baban naka dan ina ne? Dan nan Tudun Wada ne. Daga ina aka turo madarar? Daga Legas. To kai baka san cewa wannan ba mai kyau ba ce? Wallahi ban sani ba. To kamar yadda kuka ji dai ya faɗa, yanzu haka dai za mu miƙa shi da wannan madara wato hannun wannan hukuma ta Consumer Protection Council wato CPC kenan domin su ƙara bincike. Alhamdulillahi muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma da al'ummar jihar Kano da suke bamu bayanai muke kaiwa ga nasara. Tabbas muna samun nasarori, musamman irin waɗanda suke shigowa da waɗannan abubuwa ko kuma wanda ma suke yi a gidajensu, wanda yanzu za ku iya tunawa a kwanakin baya akwai wanda muka kama irin madara ma irin fik din nan da bakin mai a cikin gidansa yake yi, duka kuma marasa kyau ake sayarwa mutane. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrinsu. Sannan a ci gaba da sa ido duk inda aka irin waɗannan mutane fa masu sai da irin waɗannan abu marasa kyau, ko kuma a'a abubuwan da wasu kawai ya je ya shiga gida ba kamfani ba tsafta ba komai, a ce za a na yin abubuwan da za a ba mutane na ilitar da su, a yi kokari a sanar mana, kuma insha Allahu in kun sanar mana za mu yi abin da ya kamata. Ga waɗanda wato suke son kuma ba mu bayani,
ga lambobin waya kamar haka wanda kowane lokaci za a iya samun mu domin a sanar da mu duk wani abu da aka ga wanda ake buƙatar ƙarin bayani ko kuma wani abu na taimakon gaggawa da ake nema na tsaro. Waɗannan lambobi su ne kamar haka: akwai 0800 32 41 97 54 da kuma 08 23 82 1575. Muna godiya a kowane lokaci wato da irin wannan gudunmawa da ake bamu da kuma wannan haɗin kai da ake bamu muke kaiwa ga nasarori ta fuskar tsaro a wannan jiha ta Kano mai albarka.